Addu'an mahaifiya shine addu'a mafi daraja a duniya. Babu wani mutumi a duniyar nan wanda kace da tabbas cewa idan ya roƙa Allah madaukakin sarki zai baka kamar mahaifiyanka. Ita mahaifiya kuma addu'anta kamar takobi ne mai baki guda biyu. Idan ka bari ta ma addu'an arziki, ta ce Allah ya ma albarka, wallahi sai kaga albarkan nan a rayuwanka. Idan ka bari ta ma addu'a mara kyau, ta ce je ka gani, wallahi sai kaga wannan sharrin a rayuwanka. Saboda haka ka tabbatar cewa kana abin da zaka nemi albarka a gurin mahaifiyanka. Ita mahaifiya ko bata ce Allah ka mai albarka ba, farin cikin ta kawai ya isa Allah madaukakin sarki ya sa albarka a rayuwanka. Saboda haka idan kana so Allah madaukakin sarki ya biya ma bukatanka, ce mahaifiyanka ta ma addu'a. Idan kana so Allah madaukakin sarki ya baka arziki, ce mahaifiyanka ta ma arziki addu'a. Idan kana so Allah madaukakin sarki ya baka ilimi, ce mahaifiyanka ta ma addu'a. Idan kana so Allah madaukakin sarki ya baka mulki, ce mahaifiyarka ta ma addu'a. Kar ka je kana nemo wani ya ma addu'a, ga mahaifiyanka. Duk abin da kace nema ce mahaifiyanka ta ma addu'a, zaka sha mamaki. Addu'ar mahaifiya baya taɓa tafiya a banza. Allah madaukakin sarki yana jin bakin mahaifiya idan ta yi roƙo ta ce Allah madaukakin sarki ya madanta, musamman idan ya faranta mata. Saboda haka ka rinka faranta ma mahaifiyanka rai saboda ka samu albarkan Allah da kuma biyan bukata. Allah ka ƙara ma iyayen mu lafiya. Allah ka samu a cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.